A nan dai unguwa an fi sani na da Gali Art ko kuma wasu sukan kira ni da Steve. Sannan kuma an haife ni ne a shekara ta 3 ga watan February 1997, wanda kuma a unguwar Sheka kenan, nan unguwar kenan a Kumbotso Local Government, Kano kenan. Sannan kuma na yi makaranta primary a Jaoji Special Primary School da ke sabuwar Mandawari ta nan Sheka kenan. Sannan kuma bayan na gama a shekara ta 2012 na zo na yi makarantar secondary school a makarantar Sheka, government kenan, secondary school Shekar Barde, wanda kuma na gama ta a 2018. kuma insha Allah yanzu haka ina makarantar Federal College of Agriculture ta Hotoro kenan, FCAPT, wanda kuma nake karantar kimiyya. Sannan kuma insha Allahu ina sa ran idan na kammala wannan zan je ko ABU ko kuma BUK domin na ƙara karantar course ɗin da nake kai a yanzu, wanda shine dai na kimiyya science kenan. Ito gaskiya dai wani abin za ka iya cewa kawai Allah shine kawai yake ba wa mutum irin wannan abin, domin tun a lokacin da ina primary nakan tsinto irin abin maganin sauro haka, irin karfen maganin sauro na da ke da irin wani karfe haka wanda za a iya lankwasa shi, na kallon lankwasa shi na lallauya shi na samo murfin batiri da dai abubuwa na hada na irin mota wacce za a iya janta ta tafiya haka, a sa mata zare tun ina primary. To a hankali kuma bayan mun je primary 6 ne sai na tsinci kaina a irin rubuta zane-zane haka, kawai in na samu abu ko kofi ko dan wani abu ko bal haka in na gani zan zauna na zana shi na sa mai kala na yi masa abubuwa. To kuma bayan mun gama secondary ina dan irin wannan abin ne. To bayan mun kammala secondary na zo na sami wani uban gidana a nan bakin titi kenan, wanda shi ma harkar zane-zane yake. Na je na same shi na gaya masa ina so na fara harkar zane-zane domin ina da sha'awa kan abin. To shine sai ya ce gaskiya ai in dai irin wannan abin ne mutum ba zai zo da kansa ba, dole sai ya samu wani babba wanda zai kawo shi. To sai na je na sami yayana na faɗa masa cewa gashi ina so na fara harkar zane-zane. Sai kuma yayan namu muka zo tare da shi muka yi masa magana mun na fara wannan aiki. Shine wanda nake yi a zane kamar provision haka, za a je a yi zanen magi dunkule da su irin ashana ko kuma batiri haka dai da sauran abubuwa dai na kanti. So kuma bayan mun shigo senior ne sai na haɗu da wani abokina wanda ake kiransa da Hassan, wanda shi ma yana irin ƙere-ƙeren nan. To da na gani sai abin nima na ga ya burge ni, na ga to tun ina primary na kan yi ƙoƙari na haɗa wannan mota ta batiri, me zai hana na same shi mu haɗu na dinga nima iya yin wani abubuwan. To a nan ne na je na yi wata blender, rechargeable blender wacce za ta markaɗa abubuwa, wanda kuma a hakan mun je gasa kala-kala da shi Hassan ɗin da kuma sauran ɗaliban makarantarmu, wanda kuma insha Allah mun samu nasarori masu yawa. To gaskiya ni dai na ga mutum ya samu abu kawai, ba wai abu gashi abin kawai amma ya ɗauka ya zana shi ya fita yanda yake, wannan abin yana burge ni sosai. Sannan kuma ka ga abu kamar mota wanda ganinta muke babba ce amma a ga gashi an zo an ɗauko ta an haɗa ta kuma gashi tana tafiya. To wannan abin ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba, wanda har yanzu abin yana ƙara burge ni kuma yana ƙara bani sha'awa. Na ga na yi abu na ajiye shi na sa masa batiri kuma yana tafiya yana motsi da kansa. Wannan abin ne ya ƙara janyo hankali na ga ina so na wannan. Kuma insha Allah akwai wani keke da nake so na haɗa, wanda shi ma tafiya zai dinga taimaka idan mutum ya yi tafiya step 1-2, shi kuma keken zai daɗe yana yi kafin batirin wannan ɗin ya yi sanyi, zai yi tafiya mai tsayi da shi. Ito bayan rechargeable blender ɗin nan sai kuma wata fitila da na haɗa ta, ita ma kuma sola ce wanda kuma tana sama ma yanzu tana caji. Sannan kuma sai wannan motar tifa.
to shikenan dai ina tunanin iya abubuwan dai da na kera zuwa yanzu. Ita na samu irin botul din nan na lakasera na fafe shi, sannan na samu kwali na hada dan abu kamar cube haka, wanda na samu kan wannan botul din sai na sa shi akan cube din nan, sannan sai na samu moto da sauran wayoyi na har hada su a cikin shi cube din, wanda zai murza. Idan ya murza shi kuma wannan botul din na fafe samansa zai zama yana markadawa kenan. To sannan kuma in ya markada akwai gurin da idan na danna shi haka zai zubo da abin, wanda kuma yanzu dan dai an rufe makaranta ne, tana cikin makaranta akwai ta blender, da zan so na ɗauko ta na nuna muku ita. To yanzu kuma an riga an rufe makaranta, tana ciki kuma. Ita wannan mota na samo wani board da ake ce mai sa strong board, wanda kuma inda aka sa masa gam yana kamawa sosai a jiki, saboda haka na yi tunanin idan na hada da shi zai fi maimakon kwali. Shine na samo shi na har hada da shi, na sa mata moto, na yi mata kuma wani inji wanda zai daga tifar ta zubar da yashin, sannan kuma in ta zubar da yashin zai dawo ƙasa ta koma daidai, sannan za ta yi tafiya ta yi ribas. To wannan haka shine yadda aka hada ta. To a gaskiya dai ba wajen da na je na koya, sai dai kawai abinda ya dan shigan min duhu, akwai abokanai na wanda su ma suna irin harkar kere-keren nan, wanda shine Hassan, babban abokina. Gaskiya ya taka babban muhimmiyar rawa domin ganin na hada wasu abubuwa, banda ma wani sa'in irin harkar kuɗi takan sa mutum ya watsar da abin kawai ya je ya nemi kuɗi. Ya so na yi, akwai lokacin da ya zo ya so mu haɗa robot mai tafiya, mutum mai tafiya robot, ya ce na zo mu haɗa kai mu haɗa wannan robot ɗin. To gaskiya ni a lokacin kawai harkar kuɗi na ba muhimmanci, kawai na tafi na bar shi, kuma wanda har yanzu bai haɗa ba, amma yana so da ya haɗa shi, kuma insha Allah yanzu zan taimaka za mu haɗa kai da gwiwa kuma mu haɗa shi. Ito gaskiya lokacin da muna makaranta akan irin inter-school competition din lokacin muna secondary school. To a wannan lokacin ne muke kokarin mu har hada abubuwa wanda za mu je wannan inter-school competition din, mu ma mu nuna ga namu wannan makarantar masu kawo su nuna, a fitar da wa'inda suka fi hazaka. To a wannan abubuwan idan mun hada su shine muke kai su makaranta a ajiye su, duk ranar da za a fita wannan inter-school competition din nan sai a fito da su a tafi da su, kowa ya nunnuna irin abubuwan da nan muke samu mu kai su. To gaskiya dai babu wanda ya taba cewa ai masa ko zai siya, sai dai da ke yara na gida ko kannan ko 'ya'yan yaya ko 'ya'yan wa sukan ce kawo a hada musu mota, a hada musu mota za su yi wasa da ita. To irin wa'annan akan hada musu ta kwali wacce ba dole sai ta yi motsi ba, kawai sai dai a sa mata zare su dinga ja haka suna wasa da ita. To wannan gaskiya ya taka muhimmiyar rawa wajen inda suka zo suka ce a hada musu, akan yi kokari a har hada a ba su je su yi wasa da shi. To wannan shine inda ake kai su. To gaskiya abin da zan ce ya karfafa mun gwiwa, wanda har yanzu nake jin ba zan saki irin wannan abubuwan da nake yi ba, shine lokacin da muka je a makarantar Gwamnati College aka gabatar da wata gasa, wanda a lokacin ma ni ban fara yin komai ba, kawai dai ina bin su wayanda suke yi din ne. So a lokacin an bamu da ke mun zo ta daya, an bamu wasu form wanda muka cike zami wata diploma a GGC Dala, wanda kuma mun je mun tarar da manyan 'ya'yan masu kuɗi da kuma sauran makarantu haka, wanda kuma course ɗin da za a yi a entrepreneurship ne da kuma yadda za a koyar da harkar sana'a sosai, wanda kuma abin da ya jawo aka bamu wannan form ɗin shine wannan ƙwazonmu da aka gani, wanda har ya sa muka zo matakin farko aka ɗauki wannan form aka bamu muka cike, wanda kuma mun je mun yi wannan entrepreneurship ba dai mu ƙarasa ba. Idan muka bibiyi abin muka fuskanci kamar ba a san mu da abin ne, ko kuma yaya aka yi, ko kuma sunayen mu aka cire aka sa wasu, to wannan ne dai ban sani ba. Amma mun je mun dan bibiyi abin, kawai dai ya zama dai kawai babu mu yanzu a gurin. Amma wannan ya karfafa mun gwiwa sosai, wanda naga tabbas
ƙoƙarinmu ne da hazaƙar mu yasa aka bamu wannan fom ɗin muka ciki muka je muka fara wannan. Saboda haka wannan yana ƙara ƙarfafa min gwiwa cewa nan gaba insha Allah zan yi wani abun wanda shi ma zai taimaka na samu wani abu wanda za a bani wanda zan yi alfahari da shi. Wannan shi ne ke ƙara ƙarfafa min gwiwa. Gaskiya ƙalubale kan ko a kowane abu mutum yakan fuskanci ƙalubale. Kamar akwai lokacin da waccan blender da zan yi ta sau biyu ina fasa ta ma, ina cewa ko na fasa ba zan yi ba, da ke ita ce farkon abin da na fara yi. Na yi na gabe ba, na yi saboda ƙarfin motan ba zai iya juya abin da zan sa ba, ko fruit ko fura ko wani abu makamancin haka ba zai juya shi ya markaɗi ba. Sai dai idan na sa kawai ya dinga irin ɗin nan kawai baya juyuwa. To wannan abin ya ƙona min rai sosai, wanda na fasa ta farko da na fasa ta na ajiye ta. To Usainin Hassan ɗin nan shi ne ɗan ƙara ƙarfafa min gwiwa, ya raka ni wani waje muka je muka siyo wani babban moto wanda shi na sa kuma ya juya min sosai yayi kuma ya markaɗu kuma aka yi amfani da shi. Sannan kuma a ƙalubale na biyu, idan mutane sukan yi irin wa'innan abubuwan, yanzu misali idan a ƙasar waje ne akan kirawo irin masu hazaƙa irin haka a taimaka musu, ko a kai su wani kamfani su yi wani aiki, ko kuma a je a tallafa musu a ba su wani karatu da za su yi. Amma a nan gurin idan mutum ma yana yi, abin da ya sa mutum baya mai da hankali ya yi wasu abubuwan, idan ma ka yi ba wanda wani ma baƙin ciki yake yi ga ka yi. Amma idan za ka yi a ƙarfafa maka gwiwa, gwamnati ta kirawo ka ta yi baka wani abu, ko kuma ta haɗa ka da wa'inda su dama sun iya abin sosai, wanda ko ƙasar waje ko wani makamancin haka, to wannan abin zai ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba da yi. Amma idan dai tun da dama ba a mayar da abin da muhimmanci ba, ko mutum ya fara irin yana ɗan yin wannan abin yana yi ya gaba ma a damu da shi ba, yana yi ba wanda ya ma san me yake, sai watsar da abin kawai. Musamman yanzu harka ta kuɗi, yanzu kowa yana so ya samu kuɗi, ya samu yanda zai yi ya samu ya ci abinci ko kuma ya sayi wasu abubuwan ya biya bukatunsa. To mutum ba zai tsaya yana biye wa irin wa'innan abubuwan ba, matuƙar ba wai kuɗin ne da shi ba, zai watsar da su ne kawai ya tafi ya samu yanda zai ya tafiyar da rayuwarsa. To a gaskiya dai sai dai a ce alhamdulillah, amma irin wai wani abu wanda zai sa ya ɓata rai sosai wanda mutum ba zai taɓa mantawa da shi ba, gaskiya ina tunanin bani da shi wannan. Sai dai kawai ƙalubale na abin da za ka yi ka ga yaƙi, ka ga yaƙi har ya baka haushi ma ka ajiye shi, shine dai irin abin da ya ɗan ɓata min rai. Amma dai ban taɓa yin wani abu wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kullum in aka yi dai insha Allah ana sa ran za a samu nasara. Gaskiya dai nasarar ta farko shine wannan inter school competition ɗin nan da muka fita, shine gaskiya ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda makarantu da dama an halarci gurin, manyan makarantu, wanda kuma mu ne muka zo ta ɗaya a wannan lokacin, kuma an yaba mana sosai, kuma an ɗaukaka darajar mu, har ma aka ba mu wa'innan fom ɗin na course ɗin nan da muka je muka yi na entrepreneurship. To wannan abin gaskiya shine babban nasarar da muka ci, wanda har yanzu Hassan ɗin yana ƙoƙarin ya ce min mu je mu ƙara bibiyar wannan ita diploman nan da aka bamu, mu gani ko Allah zai sa a ci gaba da yin wannan ɗin, wanda kuma insha Allah zan tuntuɓe shi na jiya ya za mu je mu gani ko za a samu nasara. Gaskiya mahaifiyata, saboda ita ce a koda yaushe idan na zo na zauna ko na shiga wani rudani ko wani abu haka, za ta ce ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, duk abin da ka ga ya faru da kai Allah ne ya kaddara. Saboda haka ko me kai ko bai yi ba, ka yi haƙuri, wata rana zai yiwu. Duk abin da na zo ko na ce mata na fasa kawai ba zan yi ba, za ta ce a'a ba haka ake ba, ka yi haƙuri, shi komai a hankali ake bi, ka yi ka ƙara gwadawa zai yi. To wannan gaskiya zan iya cewa mahaifiyata ita ce gaskiya madubi da zan iya kalla na ce ita ce ta haska min, tunda duk abin da zan yi ko ma me zan zama ko me na zama ma, kuma har da addu'arta da taimakawarta da ƙarfafa gwiwarta. Sannan na biyu kuma shine wannan abokin nawa Malam Hassan, wanda shine yake dan nunnuna min wasu abubuwan, ko da wani abin ya shiga rudani haka, zan je na same shi na ce yaya za a yi a shawo kan wannan matsalar, da ke ya dan fi ni experience akan abu. To gaskiya shi ma dai nakan kalle shi a
TV3